Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Yau shirin namu zai bayani ne akan wani launcher na Galaxy S21. Za ga mutum yana so ya ɗora wayansa launcher to amma bai san irin launcher da zai ɗora wayansa ba. To insha Allahu yau za mu yi bayani akan wani launcher ɗaya mai suna Galaxy S20 ga shi nan. To abu na farko da ake so, za ka buɗe datan ka, sai ka je direct play store. Kuma za mu ɗora bidiyon a ƙarƙashin link. Abinda mu dai muke buƙata kawai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, mu je shirin kai tsaye. Idan ka sauke application ɗin za ka shiga cikinsa haka. Yawwa, sai ka jira ya gama loading sa ya gama ɗorawa. Yawwa, ka ga Galaxy S21. To ka ga yanzu ka ɗora launcher. Yawwa, ga yanayin cikin nashi. Za ka iya ƙara mai wannan yanayin girman icon ɗin, kuma za ka iya ragewa. To yanzu ka sa launcher, to kuma in ka danna tsakiya wancan na farkon ne yake dawowa. To ya za a yi ka gyara? Ya zama launcher ya zauna? Kawai abin da za ka yi sai ka ƙara taɓa shi haka, sai ya ƙara loading, sai ka bar shi ya gama loading. X21. Yawwa, to sai ka danne kan screen ɗin wayan naka, zai kama haka. A nan sai ka zo ka danna setting. Yawwa, zai kawo ma nan sai ka danna allow, sai ka yi back. Yawwa, to ga nan abubuwan da yake wannan. A nan za ga yanda aka sa launch at phone startup, sai ka taɓa shi, sai ka taɓa na samansa default launcher setting, sai ka danna OK, zai kai ka. Yawwa, sai ka zo inda aka rubuta home apps nan. To a nan ne yana amfani ne da launcher biyu, ga na Galaxy S1, sai ka taɓa shi haka, to sai ka fito. To sai ka fito haka. Idan ka fito zai koma asalin launcher na wancan Samsung ɗin, kun gani? Sai ka taɓa tsakiya, har yanzu dai shi ne, ka ƙara taɓa tsakiya. Yawwa, ka ga har yanzu dai shi ne. To idan mun ƙare da wancan, yanzu in kana so ka ƙara wa wannan icon ɗin girma, sai ka zo ka taɓa screen ɗin haka, sai ka taɓa wannan, sai ka taɓa screen, sai ka taɓa setting wajen da, sai ka jawo shi ƙasa, ka jawo shi ƙasa, ka jawo shi ƙasa. Za ka ga yanda aka rubuta grid view wannan size, sai ka taɓa shi. Yawwa, to a nan manya kake so sai ka taɓa large icon. Confirm. Zai taɓa, in kuma ƙanana ne sai ka taɓa na ƙasan nan. Amma mu yanzu manya za mu maida shi, sai mu taɓa large icon. Yawwa, to
To kun ga dai ne ɗazu da na yanzun da bambanci. To haka za ka yi ka ɗora wayanka launcher. Insha Allahu gaba ma za mu yi bayani akan yanda za ka ɗora wani launcher daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Idan kai baƙo ne a wannan channel mai albarka, ina roƙonka da ka danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna sharing domin 'yan uwa su amfana.